ka bani ganin da yayi gaban tare da yana na tsara baiti ya magume ita damuwa na domin sa ilawa suka karuhi dan inaya ka kagi salati gunda ya tattan kafardi wannan da kake kira habibullah mubdi ka sa alihin sadansa bai na sa'adi atiku umar da usman ga alhaidariya salamu alaika shugaba nurul hudaya salamu alaika mustafa khairul baraya Batulu da sankunan marai ta idaniya na wayo shagaman ma'aidan dare ko kwarana shamakin na yakan saka ni zargi na raina ko yaushe ina tugumar kaina wayo madaniya da shuran fa'uni na kawo magafatin aini nisan dajin su kan yanke mini su ne sani na riski rabon da ya yi gaba yau bayani yau mata kufar ku na biyo a isar da niya salamu alaika shugaba nurul hudaya salamu alaika mustafa khairul baraya abul maktum sultanar wilaya abul abbas fitilar da ta kau da kaya barhama abdul ilahiya gausul baraya nizarka na damke babu tun na ja da baya me kusa idan gani ga masu gani mu midi da fili da san kurai take da furta di a bayin da tu da ku na samu duka budi ya ba basharu kamar kuban da jinin haliya salamu alaika shugaba nurul hudaya salamu alaika mustafa khairul baraya aminci ka sadani ga kofar arziki na gume rayar da rai muradin duka shugabana na furta abin da rai da shi kullum take kwana na biyu da anbiya ina saman duban zakiya ina jubutun kada hatun bara ba komai ruhi na sake ya kasa gane kumai da buɗe ido na gane kafu gaban mukamai da kai suka rabu duka suka amsa ismiya salamu alaika shugaba nurul hudaya salamu alaika mustafa khairul baraya amincin ruyuka da ke ita duka kunci ka ne silar kushi a cin abinci salamar kauni mai gida sanadin sassauci badan ka ba shugaba barai da zai samu daya amincin mai motsi da har sandararre nurin zurbi tanadin halitta mara daure ko yaushe mutum ya taho to kar ya zare cina mu gwana rabansa kullum yana kuranya salamu alaika shugaba nurul hudaya salamu alaika mustafa khairul baraya ya sayyidin su adai nurul huda ya sayyidil awali na kullu wala biriya tajur rasulillahi ne ma tu kulliya laula ka bibu laysa nalu tarbuhiya shugaban da ya kawar da dukan duhun kafirci ya mai gurbin duhu da haske mai aminci ya tada dukan halitta daga magagi na bacci haskensa yau ya mamaye dukan nahiya salamu alaika shugaba nurul hudaya salamu alaika mustafa khairul baraya sanadin shirya ga duka kauni shine dalili ko je gun ilahu bashi babu gauli ya rasa tushensa dan kwashi ne yayi makulli da ke bude warai kofar samun wadaya da kumbaiwar ka ya rufe dukkan halittu mamidil kauni mai biyan dukkan bukatu kwarai kwadabun ka ne kadai yau za a yantu na bai ka
abin yabon ilahu khairul bariya. Salamu alaika shugaba nurul huda ya salamu alaika Mustafa khairul bariya. Sabuwar rabu wanda ba shi kama da tsara na can sama tanadi ga 'yan ƙasa yau da bara. Nabiyin layi mai gargadi da bushara ka san ka na rayu ni da shi zarski ajaniya zarski ajaniya. Biyayyen duka fitilar da ta haska kowa zamanin zamanai da yake kai duka kowa muradu da kai hawa ya hau har ma saukowa a jan duka sannu mai gidana nurul hudaya. Salamu alaika shugaba nurul huda ya salamu alaika Mustafa khairul bariya. Idai kullum ganin kashi ne na yake fatar da aibi na sani ina da tarin kazanta. Sakan dai yayyawa duka ka maishe shi sauta